mazan kwarai gani a dandali ina waka a zuciya ta kaunar ki ita na wasa ga da jinjina girma ki nake ta wamika a rataye a wuya na kike iwa sarka shirwa har ta sauka kan shirwa kububuwa ga mashiga suna ta yankewa da raƙumi da sahara abinsu sai kawa da yakuwa da tumatir miya akan kaiwa wallahi rabba ya bani ya abar sha'awa diya ta kirki daga can gida ta dattawa ina da burin kyautawa har isa harwa cikin kauna wanda ba amin tsiwa tsarki bai kaunar mai najasa ta fito. My Julius. Julius, where are you now? My Julius. I'm waiting for you now. Okay now. My Julius, Quintuman. Come closer. Come closer.
ai sun wuce. Ni ma a cikin gidan wani tsoho na gani can yana ta jan tasbi. Na jadi ne, tsoho na ne. Yawwa bai ganni ba amma. Kin burge, dama ba gani yake sosai ba. Allah. Amma ɗaukar murya a cikin bawan Allah nan. Ai ban yi magana ba. To ake son Ina ɓoyewa ban yi magana. tsohon kwankwai ne. So nake yau in nake surprise. Na me? Surprise. Wani abun ka kawo mu? Gudu ko ɗan malelin ko ɗan ta matsidi wanne? Gudi. Gudi. Ina surprise. To safara din soya ta ake ko dafa ta ake? A ina. Girgije. Kai! Ai beri. Kai. Ai sunan ne. To, gaskiya ka burge ni. Kware kuwa ai babban buri na kawata ki. Kuma tsakanin ni da ke wanda isa mana ido, Allah ya tsine wanda isa mana ido. Amin. Allah ya tsine wanda baya kauna tarayya ta da. Amin. Munafukan da suke gaggiftawa. Ga amar suna ban kwana dangi